warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa ne dina kuma Mustapha Langome ne kofa sai da Musti Alja. Yanda zaka cire mu waya security cikin sauki, amma nan zan faɗa muku na kamfanin Hono ne ko kuma Hawe da yake kamfanin duka kwaɗe ne. Yawwa da farko dai in ka tahi sakawa, ka san idan ka manta security zaka shiga abin nan, idan ka tahi cirewa ka cire ka ga kicirwa akwai gun da ake saka emergency din nan. Yawwa to in ka tahi gun emergency din zaka shiga. Idan ka shiga zai kawo gun da ka sa nambobi kamar haka. To waɗannan nambobin da saka sai ku kula da su. Yawwa waɗannan nambobin to iya ƙarshen su kenan, sai haka zaka sa. To kaga ta kawo kana. To wannan na biyar din reset, wannan restore din nan shine na biyar na zaka shiga. Saboda wancan ya set ya komai da komai zai ma da kan waya, ba zai cire security ba. Wannan na kasan kuma gun batir da zai dan rage ma gun shan caji ko wasu abubuwa, amma da dai gun formatin din muke nufi. Bara mu shiga ku gani wannan na biyar din nan, kun gan shi nan. Yawwa sai ka shige shi, kana shigar shi zai kawo ma nan, sai ka danna okay, ka gan shi ya tafi. Ta tafi formatin, yayi mu dan jira ta. To masha Allah ta dauke, bara ta kawo. Sai mu dan jira ta da yake kun san aka yi mawaya formatin dole ya dan yi satin din nan, amma kar ku da mu yanzu bara dan sa stop kenan saboda jira kar bidiyon ya tsayi. Bara dan sa stop. Yawwa ta kawo sai mu jira ta dan gama satin din. Ta gama satin din to alhamdulillah ta gama kaiwa. Yanzu nan kana danna nan ka riga da ka sallame ta, komai da komai dauke za ta kawo insha Allah. Ni ne da ku Mustapha Langome. Yawwa na gode.